Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗan uwa. Ko ka san menene hukuncin mai wasa da sallah? Ya kamata ka tsaya ka ji wannan domin zai amfane ka. Hukunci 5 na duniya ga mai wasa da sallah. Za a ɗebe albarka daga rayuwarsa. Za a gusar da kamata mutanen ƙwarai a fuskarsa. Dukkanin wani aiki da zai aikata Allah ba zai ba shi lada ba. Ba za a ɗaukaka addu'arsa zuwa sama ba. Baya ɗaya daga cikin salihan bayi. Hukunci 5 kuma uquba lokacin mutuwarsa ita ce, zai mutu matsiyaci, zai mutu yana jin yunwa, kuma sannan zai mutu yana jin ƙishirwa, kuma ko da za a ba shi ruwan da ke cikin ƙoramin duniyar nan ba zai masa maganin ƙishin ba. Uquba uku a cikin kabarinsa ita ce, za a ƙuntata masa kabarinsa har sai haƙarƙarinsa ɗayan ɓangaren ya haɗe da ɗayan. Za a saka masa garwashin wuta a cikin kabarinsa ya ta juyawa a ciki dare da rana. Za a sako masa da macijiya ta wuta cikin kabarinsa mai suna Shuja'ul Aqrab. Daga cikin macizan wuta, idonta na wuta ne, farcenta kuma na baƙin ƙarfe ne. Tsawon farcenta ɗaya tsawon tafiyar wuni guda ne. Za ta yi wa mamaci magana, maganarta kamar tsawa ce. Ubangijina ya umarce ni da na ta saranka tun lokacin sallar safiya har azahar, tun daga azahar har la'asar, tun daga la'asar har magriba, tun daga magariba har isha, tun daga isha har safiya. Duk sara ɗaya zai nutsa cikin ƙasa ana yi mai azaba, ba zai gushe ba ana yi masa azaba har tashin alƙiyama. Uquba uku lokacin fitowarsa daga cikin kabarinsa ita ce, hisabi mai tsanani, fushin Ubangiji, shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu ikon kiyaye sallah. Don Allah ka tura kai sharing ga 'yan uwa domin su amfana. Ka sani manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mutum ɗaya ya shiri ta dalilinka ya fi a baka jajayen raƙuma. Kar ka gaji wajen yi wa addininka hidima. Kamar yanda wannan saƙo iso gare ka, kai shiya zuwa ga 'yan uwa.